A ƙarshe dai ƙasar Iran ta miƙa jerin buƙatunta na yarjejeniyar dakatar da wannan yaƙi ga ƙasar Amurka, wanda aka ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito yana bori yana cewa waɗannan fa buƙatu ilahirinsu ba abin da za a karɓa ba ne, wato ma'ana da sake. Dama dai wannan lokaci aka daɗe ana jira, wato kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci ƙasar Iran a nata ɓangare ta kawo jerin buƙatun da take da su a rubuce domin a duba a ga menene za a karɓa menene ba za a karɓa ba domin a kawo ƙarshen wannan yaƙi. An yi zama kusan sau biyu tsakanin ƙasar Iran da Amurka a Pakistan, haƙa dai bata cimma ruwa ba, wanda daga bisani ƙasar Amurka ta fara ƙoƙarin bin wasu hanyoyi domin ta kawo ƙarshen wannan yaƙi ko kuma ta cimma buƙatunta, amma dai abu ya gagara, wanda a ƙarshe dai aka ƙara duba yiwuwar a dawo kan teburin sulhu, a duba buƙatun ƙasar Iran a duba buƙatun ƙasar Amurka, sai a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ga dai jerin buƙatun da ƙasar Iran ta ƙara turawa, waɗanda ba wasu masu yawa ba ne, sai dai babban abin da ya ɗaga ma shugaban ƙasar Amurka hankali shi ne mafi akasari fa shi fa akan abu ɗaya ma ake ta kai ruwa rana da shi. Ya za a yi a dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makaman nukiliya? Shi babban ajandar shi ta farko kenan. Duba da yadda ya ga tsauri irin na ƙasar Iran, ya fahimci cewa mutane ne waɗanda lallai fa idan makamin nukiliya ya shiga hannunsu, to fa dukkan masu yi musu barazana a faɗin duniya, wannan barazana ta zo ƙarshe. Ya fahimci cewa idan da Iran tana da makamin nukiliya, to ita Iran ba za ta jira wani abu makamancin irin cin zarafi da ake yi ma sauran ƙasashe ma ya faru da ita ba, sai dai a mutu ko a yi rai za ta harba wannan makami. Ya ba da tabbaci da kansa, musamman a cikin bidiyoyi da suka gabata na babbaku bayanai, wanda ya ce yadda ya ga ƙasar Iran babu hesitation ta kai ma jiragen ƙasar Amurka hari guda 3, ya fahimci cewa fa mutanen da suna da makamin nukiliya ma za su iya harbawa kawai duniyar ta ƙone. A don haka ne yanzu haka hankalin shi ƙara karkata da kyau cewa fa ko ta halin ƙaƙa ba za a bar ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Musamman ƙasar Yahudu a tsorace suke da ƙasar Iran, sun fahimci yadda da zaran yaƙi ya fara Iran ke ci gaba da ruwan harba makamai babu ƙaƙƙautawa, kuma dama a fasace suke da su ba sa ƙaunarsu, to fa lallai fa idan aka bari ƙasar Iran ta mallaki wannan makami, to duk wani abu da suke yi na son zuciya da rainin hankali a Gabas ta Tsakiya, lallai wannan gaba ta zo ƙarshe, wanda a yanzu haka Iran ta ƙeƙashe ƙasa ƙeƙau a kan batun dakatar da wannan yunƙuri na mallakar makamashin nukiliya. Maganar da ake yi yanzu haka a jerin proposal ɗin da ƙasar Iran ta kawo, ba ma babu wannan maganar a ciki. Yanzu maganganun da ta kawo maganganu ne na daban, wanda ta ce a fara da su tukunna, bayan an kammala da waɗannan jerin proposal ɗin, shi ne sai taƙaddama ko tattaunawa a kan batun mallakar makamin nukiliyan ta ya zo a ƙarshe, bayan ƙura ta lafa komai ya ƙare kenan, yaƙi ya dawo normally, ba a yaƙi, an buɗe Strait of Hormuz, an cire takunkumai da wasu abubuwa, shi ne sai a zo a fara tattauna ma batun makamin nukiliyan ta, saboda dama ai a haka aka faro lokacin kafin a fara wannan yaƙi, babu naval blockade, babu wasu ƙarin sanction, babu dai abubuwa da dama, ana tattaunawa ne a kan wannan batutuwa, wanda ba a kai ga ƙarshen tattaunawa ba. Ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suka bar ma ƙasar Iran da yaƙi, wanda kawo ya zuwa yanzu shi ne suke girban abin da suka shuka na wannan uba-uban kuskure da suka tafka. Ga jerin abubuwan da ƙasar Iran ta kawo, ta ce a yanzu a fara yin su, idan aka yi su sai a koma kan batun makamashin nukiliya. Na farko shi ne a dakatar da wannan yaƙi nan take, ma'ana yanzu batun wani yunƙuri na ci gaba da yaƙi ya dakata nan take, ma'ana har da ɗauki ba daɗi da ake ci gaba da yi a ƙasar Lebanon. Kowa ya sani, mai bibiyar labarai, labarin ba daɗi ne, shi ya sa ba ni da interest a kan shi. Kun san in kuna faɗa da ƙasar mutanen, su 'yan son zuciya ne, 'yan son rai ne, duk wata doka da duniya ta tanada suna iya karya ta, saboda suna ɗaurin gindin Amurka da sauran ƙasashen Turawa 'yan uwansu. Duk wani abu da aka sa a Lebanon na ceasefire sun karya shi, ci gaba da hallaka al'umma suke yi, suna displacing ɗinsu, suna destabilizing ɗin ƙasa, suna abubuwa na ɓacin rai da son zuciyar da in kana bibiya ma zuciyarka sai ta nemi ta buga saboda ɓacin rai. Shi ya sa kwata-kwata ba ni da interest, amma fa lallai suna cutar da mutanen ƙasar Lebanon, wanda ƙasar Iran a cikin maganganun da take a wannan mataki na farko, shi ne maganar a dakatar da yaƙi nan take, a dakatar da waɗannan mutane daga abubuwan da suke ci gaba da yi a Lebanon,
sannan ita kanta tension ɗin da ke tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a yanzu haka a dakatar da shi, saboda magana ake ta an yi ceasefire, amma zance na gaskiya fa ceasefire nan ba wani yiwuwa yayi yadda ya kamata ba. Don yanzu haka maganar da nake muku ana ɗan iya kawo ma Iran farmaki da drones 1, 2 haka a kawar da su ba tare da abu ya zama public ko wani abu ya yi trending ko wani abu makamancin haka ba. Ita ma Iran tana ci gaba da retaliation. Haka zalika abubuwan da suke ci gaba da faruwa a Strait of Hormuz, kowa ya sani magana a ce wannan ceasefire ne, babu wannan, ba ceasefire ba ne, ana ci gaba da dai karya dokoki. Saboda haka mataki na farko shi ne a dakatar da komai ya tsaya cak, a daina yaƙi a Lebanon, a daina samun tension tsakanin Iran da Amurka na ci gaba da harba ƙananan makamai, wannan shi ne na farko. Sannan abu na biyu shi ne a ba wa Iran guarantee na cewa no more further attack, ba za a ƙara irin ba zato ba tsammani a kawo ma ƙasar Iran farmaki ba ko allies ɗinta. Ma'ana idan Iran ta ce tana buƙatar guarantee, ba wai iya ƙasar Amurka ba ce za ta zama ta yi ma Iran alƙawari, a'a, idan aka zo wannan yarjejeniya dole ƙasar da Iran ta yarda da su za su zama su ne guarantor ɗin ƙasar Iran. Kamar misali ƙasar China za ta iya zama ma Iran guarantor, wanda idan aka yi wannan yarjejeniyar cewa ƙasar Amurka no more further attack. Kwatankwacin misalin da zan muku shi ne kamar yaƙin da ake a Ukraine da Rasha, za ku ji Zelensky yana yawan magana sai an ba shi guarantee ɗin cewa Rasha ba za ta ƙara kai ma ƙasarsa Ukraine farmaki ba ko ta ƙara invasion ɗinta ba. Wannan guarantee ɗin da ake magana idan aka yi yarjejeniya akwai manyan ƙasashen da za su iya zama ma Ukraine guarantor, wanda su ne 'yan tsakiya. A wancan lokaci Zelensky shi ya matsa ƙasar European countries su zama guarantor ko kuma ƙasar Amurka, amma ita kuma ƙasar Rasha ta ƙi amincewa. To irin wannan kwatankwacin misalin nake muku, wanda ita ma Iran idan ta samu wata ƙasa ta zama mata guarantor, to Iran za ta zama tana da cikakkiyar natsuwa, za ta ci gaba da expanding ɗin wasu abubuwa ta mai da hankali a kansu tare da sanin cewa babu wani mutum da zai iya kawo mata farmaki babu zato babu tsammani, wanda wannan shi ne abu na biyu da ƙasar Iran take buƙata. Sai kuma abu na uku shi ne cire takunkumai. Kun san ƙasar Amurka babu abin da take taƙama da shi kamar takunkumi. Yanzun nan da ɗan saɓani ya shiga tsakaninku da su sai su zo su fara ƙoƙarin sai sun karya tattalin arzikin ƙasarku, su sa muku takunkuman sai da man fetur, sai da kaza, abubuwan da zai karya muku tattalin arziki, wanda ƙasar Iran ta ce sharaɗi da dakatar da wannan yaƙi na dindindin shi ne fa sai an cire waɗannan takunkumai da ƙasar Amurka ta sanya ma ƙasar Iran. Sannan abu na huɗu shi ne za a ba wa ƙasar Iran iko na ci gaba da sarrafa mashigar Hormuz, Strait of Hormuz kenan. Wato ma'ana ba ƙasar Amurka ba ce ko wata ƙasa ko kuma ƙasar Strait of Hormuz ya zama na free kamar yadda yake a da kafin a fara wannan yaƙi ba. Bayan an fara wannan yaƙi ƙasar Iran ta riga ta gano muhimmanci da amfanin Strait of Hormuz, ta fahimci cewa riƙe Strait of Hormuz ko mallakan ikon Strait of Hormuz ya ma fi mallakar makaman nukiliya. Don haka a yanzu ƙasar Iran tana nan akan bakarta na cewa lallai ilalla fa a yanzu ko da yaƙi zai dakata sai Strait of Hormuz ya zama under control ɗinta ne, ita take da iko da shi. Kamar wannan haraji da na ce muku za ta dinga karɓa, za ma ta dinga karɓa. Kai a yanzu ba ma iya haraji ba, har ta tsallaka kan maganar cables da ake amfani da su na intanet da suke ƙarƙashin ƙasa cikin ƙarƙashin teku da suka wuce ta Strait of Hormuz. Wai yanzu ƙasar Iran ma ta fa gano cewa ya kamata a fara bata wani abu na maintenance ɗinsu da kuma tsare su kada wani abu ya same su. Ma'ana yawanci fa da kuke jin labarin intanet, mutane sukan ɗauka mafi akasarin abubuwa da ake kira na intanet a sararin samaniya suke, tauraron ɗan adam ne wasu abubuwa, wallahi duk ba haka ba ne. Har yanzu fasaha ba ta kai ƙarfin haka ba, har yanzu da cables ake amfani wanda ake amfani da su ta cikin teku. Yanzu haka maganar da nake muku waɗannan cables ɗin da suka wuce ta Strait of Hormuz, yau da Iran za ta shiga ta datse su ba, ka daina access da duk wani social media kenan, kaf zai ka ganka an doɗe su kenan. Ma'ana duk intanet ɗin nan da muke magana cables ne da ake amfani da su ta ƙarƙashin teku, aka kawo su Afirka, aka kawo su Asiya, aka kai su ina ne da sauransu. Yau da Iran za ta shiga da mayaƙa a shiga cikin tekun nan a datse wannan cables ɗin, ka daina access ɗin duk wani intanet da kake tunanin kana amfani da shi, ba wai mafi akasari abubuwa bane da ake amfani da su ta sararin samaniya. To Iran ta buƙaci hatta irin waɗannan abubuwa da suke Strait of Hormuz za ta fara cin moriyar ba su kariya ko kuma maintaining ɗinsu, wanda wannan shi ne na huɗu. Sai kuma na biyar, end of US naval blockade, wato ma'ana wannan naval blockade ɗin da aka kawo daga baya aka zo aka ƙaƙaba a port ɗin ƙasar Iran kusan guda 8
ƙasar Iran tana buƙata yanzu haka a cire shi gabaki ɗaya. Idan aka cire shi abubuwa za su daidaita. Sai kuma na ƙarshe shi ne a sakan ma ƙasar Iran frozen asset ɗinta, wato biliyoyin kuɗin ƙasar Iran da ƙasar Amurka ta ƙwamushe ma ƙasar Iran. Saboda haka ƙasar Iran tana buƙata a cire a biya waɗannan kuɗaɗe a sake su. Ita kuma idan haka ta faru za ta ba da tabbacin yaƙi ya zo ƙarshe, za ta buɗe Strait of Hormuz, abubuwa za su yi normalizing, abubuwa za su daidaita. A nata ɓangare kenan. Kun ga babu batun makaman nukiliya, wanda bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya karanta wannan proposal ɗin fa ya fara bori ransa a ɓace yana masifa, shi bai ma ga asalin abin da yake magana a tattauna a kai ba, wato maganar dakatar da mallakar makaman nukiliya. Ina maganar makaman nukiliya? Babu shi a ciki. Wannan abu ne ya fusata shugaban ƙasar Amurka, ya yi watsi da wannan proposal ɗin, ya ce ba ma abu ne da za su karɓa, ya ci gaba da masifa. Har yana tuno da tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama yana cewa fa mafi akasari wannan tirjiya da taurin kai da ƙasar Iran na ke yi yana ɗaya daga cikin wanda ya taɓa ƙarfafa ta a lokacin yana kan mulki. Wato ma'ana dai ƙasar Iran tana da matuƙar hikima da matuƙar wayo. A guri ɗaya ake ta cycling, kamar yadda suke ta raina ma Iran wayo, ita ma Iran raina musu hankali take yi. Tun farkon fara yaƙin nan fa jama'a kan waɗannan abubuwan ake ta magana. A je a dawo a zo a ƙara kawo su, a je a dawo a zo a ƙara kawo su. Ba a canza komai ba yadda dai wannan proposal ɗin yake. Wallahi ban ga wani abu da aka canza ba, sai ma ƙara wani abu ake a ciki. Yadda suke ‘yan renin hankali, ‘yan son zuciya, to haka ƙasar Iran take musu. Su a tunaninsu yanzu duk bayan ɗan abubuwan nan da suka faru na hargitsi da firgici, to Iran ta yi laushi ƙila za ta sassauta, yanzu yaƙi ƙarewa kawai zai yi, ƙila duk wannan barazanar da Iran ta yi tirjiya ce, yanzu dai abu ya ƙare. Kawai sai su je su ga an kai ruwa rana, an tada ƙura, an yi ruwan bama-bamai, sai a je a dawo ka tarar da kai su tarar da Iran a inda suka bar ta. To yanzu shugaban ƙasar Amurka ya yi barazana da cewa lokaci fa ya yi da ƙasar Iran za su daina dariya, ma'ana zai ɗauki mataki a kansu kenan. Wane mataki zai ɗauka ni dai ban sani ba, ni dai na san duk wani mataki da za a ɗauka an ce an ɗauka. An kawo sojoji 15,000, jirgin yaƙi 100, an yi barazanar shafe civilization, an yi kaza, babu abin da ya canza. To yanzu dai shugaban ƙasar Amurka ya ce an zo gaɓar da ƙasar Iran za ta daina dariya. Kowane mataki za su ɗauka oho. Sai dai na ga wani saƙo da sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Mustapha Khamenei ya ba wa Chief of Army na ƙasar Iran cewa fa sai shirya, sai preparation ɗin tunkarar kowane irin ƙalubale daga ƙasar Amurka, ma'ana su yi ready for confrontation. Yanzu magana za a yi ta deadly war tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Ƙasar Iran ta ce dukkan wani nau'in farmaki da ƙasar Amurka ta kawo a maida mata da kwatankwacinsa ko ma fiye da haka. Sannan the same yaƙin yadda aka fara shi a farko, yadda ƙasar Iran ta ci gaba da kai hare-hare a waɗannan ƙasashe, to irin shi za a ci gaba da yi, ba canzawa za a yi ba. Za a kai farmake-farmake kan naval blockade, za a kai farmake-farmake kan air bases ɗin ƙasar Iran. Sannan waɗannan ƙasashe da suke taimaka ma ƙasar Amurka na gabas tsakiya, ƙasashen Larabawa, su ma hare-hare zai sauka a kansu. A yanzu haka matsayin ƙasar Iran guda ɗaya ce ma, ba ma iya kan naval blockade ba, ko kuma wani hari da Amurka za ta kawo a matsayin ci gaba da yaƙi. Ƙasar Iran ta ce jiragenta na ruwa da ake kai ma jiragen manta da ƙasar Amurka take kai ma farmaki, wannan oil tanker ɗin ko MT ko masu mai, Iran ta ce idan ƙasar Amurka ta ƙara kuskura ta kai farmaki, dama ta kai ma guda 2 hari, shine ƙasar Iran ta kai ma jiragen yaƙin ƙasar Amurka hari guda 3. To yanzu Iran ta ce idan ƙasar Amurka ta ƙara kai ma jiragenta na ruwa hari na mai fetur, za ta yi retaliation mai zafi, wanda retaliation ne kawai na kamar yaƙi ya dawo gadan-gadan, wanda wannan shine matsayin da ake ciki a wannan yaƙi. Yanzu wane mataki ƙasar Amurka za ta ɗauka a na gaba, ni dai ban sani ba, amma dai wannan shine iya gaɓar da ake ciki bayan ƙasar Iran ta tura nata proposal ɗin. Me zai biyo baya za mu bibiya domin mu kawo muku sahihan labari. Wassalamu alaikum warahmatullahi.